jiki da jini duk wanda ya kwanta fatan shi ne ganin safiya. Yau da gobe ba wuya a kwana a tashi yarin take zama tsufa. Sai godiya gurin rabbana shi ya rufa na waye safiya lafiya. Shin wai me nake shirin tanadi ne da zana je wa Allah da shi? Ni ba ilimi ba bakin hali ba balle yawaita bauta ga shi. Ban yawaita sadaka ko kyauta zakka da aikin ta goma shi. Sallah farilla ina yi ne ba tabbacin tana kai ga shi. Lokaci na sallar yakan shuɗe wani sa'ilin na manta da shi. Shaidan yana raɗa min ai zan daina yana ta min murmushi. Ga rayuwa tana ta yin tafiya sannu zan gishe ajaye a gidan aro. Dan adam kai nazari rayuwa kaɗan nice babu yawa zaka iske na tare. Akwai buri ga dukkanin ɗan adam mai zama a ƙarƙashin zuciya. In har yayo yawa ma wata rana yakan hana ka yin kwanciya. Shi ne yake rufe imani daga har ka hau bidar duniya. Da ba ka manta girman ilahu wallahi ba ka yin turjiya. Ko da yaushe za ka zamto kana yin bautar sa ba dare safiya. Sanadin zaman duniya shi ne mu kyauta bauta domin samun rabo da kiyama. Kar mu ɗauki duniya da kyalkyali, duniya gidan aro. Dan adam kai nazari rayuwa kaɗan nice babu yawa zaka iske latari. Ya'yan uwa mu tashi mu farka a gare mu dan akwai dama. Kafin mu gargare rayuwa sai mu kula sannan mu yo himma. Kuma gyara ayyuka namu mu kaucewa fage na nadama. Mutuna da mutuwa ko yaushe a gare mu ba ta yin sallama. In muka kyautata ba shakka lahirar mu za mu samu ni'ima. Allah ka bani dama domin nima na sama. Ban yi tanadi da komai ba sai dai zuciya da tsoronka da ƙaunar rasuli manzanka. Rabbana kai min dan girmanka ba dan irin halina ba, ni ma ka sa na tserata.